Dan Allah ku yi haƙuri wanda faɗa. To ba. Wallahi sun haɗe. Yanzu kuma za ku je ina? Kai, ka ga dan wanda aka kai? Wa fara ba bayati. Kai. Wai da ma aka ba su zo ko ne. Ka ga yin
gidansu. Wancan mutum, kai, ashe ba wani ne.
ya.